Assalamu alaikum. Fans, kamar yadda kuke gani kwana biyu mu yi updating ba mu yi posting din drone din da muke testing ba, to wani sabon project muke yi, to yasa kwana biyu ba a yi posting ba. Wannan drone ne da ake kiransa Shahid 136 wanda Iran ce take amfani da shi a 'yan watannin baya da ta wuce ma ta yi amfani da shi wajen kai wa Isra'il hari. To wannan ba mai fashewa ba ne ba dai, amma drone ne dai kawai yana tashi, ba makami ba komai a cikinsa. Kuma kuna gani kamar yadda kuke gani, wannan shine ake ce musu aileron, ga sunan guda biyu, sai injin din da aka saka. Amma su normally a cikin wancan wanda suka yi aiki za ku ga piston injin ne guda mai piston hudu ne, mai cylinder ne injin. Wannan kuma electric engine ne wanda ake sa mai batir kawai ya ringa juyawa, ba mai bane ba. Kuma complete wannan tutorial din bidiyon, misali yadda muka yi bidiyon, idan mutum yana son ya ga yadda muka haɗa wannan jirgin, a nan sama akwai ga inda aka zagaye nan da jan zane, idan ka danna zai kai ka direct cikin inda za ka ga bidiyon da aka yi. Kuma a mana liking da Allah, ai sharing, ai following dinmu a wajen ma, saboda a wajen muke ɗora dogayen bidiyoyi da za ku gani, saboda nan a cikin TikTok ba zai yi a ɗora bidiyoyi masu tsayi sosai ba. Kuma bara mu ɗan gwada muku yadda muke testing ɗin shi ku gani. Kunga kamar yadda ke yana ƙara, ya ansa kamar yadda kuke gani, motan ya ansa. Wannan su ne aileron, za ku ga su suna motsi, da su ake yin kwana da tashi da sauka, duk da shi ake amfani. Wannan kuma shine injin, wannan shine ainihin a takaice. Kuma insha Allah zuwa ba daɗewa za ku ga complete bidiyon testing ɗin da muka yi da su. Da Allah ai liking, ai sharing. Idan an shiga wajen da za a ga long video, da Allah ai following ɗinmu ma a wajen. Za mu dinga ɗora bidiyoyi masu muhimmanci, kuma da abin da ya shafi drone kala-kala da ake a duniya da wanda ma ba a taɓa yi ba, za mu dinga creating muna saka. Kuma har ƙananun yaran ku za ku iya ba su wannan bidiyon su kalla, babu wani abu da yake ɓata tarbiyya kamar sauran fina-finai da ake yi. Kuma sai dai ma ya taimaka musu wajen encouraging ɗinsu, da kuma wasu yaran da suke da talent irin wannan su ƙara a kai. Mun gode, ai liking, ai sharing.